Barau, jama'a, ko nan ga barau, barau. Me gida fim fa muke dauka. Me gida ba ka ganin fim muke dauka? Aka gani ga kamar can ga mai. Sorry mana ai mu ba mu sani ba ka gane muna can ne a zaune. Ai jiya ma nan gurin wani yazo ya sata wani barawa idan muka cire mai dukkan hakoran shi muka bashi ya cinye su kai ma fa ka taki sa'a da yanzu mun gama da kai rugurugu. To shi kenan kowa dai ya kuri mu dawo bakin aikin mu yanzu sai mu ci gaba 1 2 and action. Tsaya ba wani action ba zai yi ba. Na gaji ba zai yi ba wani action ku ta kai kayan ku. Haba malam Kalibu ka kware fa a wannan fannin da Allah haba mana ka kware sosai kawai ka zo mu ci gaba. Me ba zan yi ba inda ba tsine ba zan sake ba. Ai kai tsaya mana haba dan Allah ina za ka je sai ka gama cin dariya sannan ka tafi dan Allah ka taimaka ga wannan alaman na ta subscribe dan namun yanzu ga ranar maza ga tanan yau wato dan namun yawwa ka gani yanzu za ka iya tafiya ba matsala ka gani sai an jima.